La ilaha illallah wallahu akbar sau 100 da safe da yamma yana da darajoji guda 5. Na farko, za a gafarta masa zunubansa guda 100. Za a bashi ladan yin sadaka da jajayen raƙuma guda 100. Za a rubuta cewa kowane raƙumi yana ɗauke da kayan abinci a kan shi. Za a rubuta masa ladan 'yanta bayi guda 100. Darajar bayin ta kai darajar 'ya'yan Annabi Sulaiman alaihi salam. Allahu ta'ala akbar kabiran. Allah bai sanya wannan garaɓasa ba face a cikin addinin musulunci cikakke. Yi kokari ku tura wa 'yan uwa domin mu yi tarayya da su cikin samun lada mai tarin yawa. Na roƙon Allah duk wanda ya tura wannan sako zuwa ga 'yan uwa musulmi, Allah karfa masa asiri a filin tashin kiyama, ka yaye masa bakin cikin duniya da kiyama, ka haskaka kabarin shi, ka bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.